wannan sirri ko wance fa'ida garkuwa ce ga talauci garkuwa na har abada sannan jalabi ce na samun arziki cikin yan kwanaki kadan alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به الأقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستزع الغمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونسيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النسير يا يهوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بركم دون اللوكتي بركم لساكي هدواء ننشان النامي البركة كرا أمن تادين سبسكرايب لايك شير زواج يا يهوى نعال أمى سأمفانا أيوم انتومك دون فائدة واندا وان فائدة كما يدامك فتاة غرقواني daga talauci sannan kuma jalabi ne wanda wannan sirri sai wanda yayi shi zai bada labari wannan sirri farko dai kar mutun ya ce yayi addu'a Allah bai amsa mai ba wannan kalman haramun ce kuma halaka ce sai dai kullun mutun ya zama cikin ana inda zanna abu ka rinka mai Allah kyakkyawan zato duk abin da ka roka Allah bai baka ba a lokacin ko kuma ne biya aje ma sai wani lokacin da yafi dacewa ya baka wannan abu ko kuma wannan abun ma ba alkhairi bane a garin a gurin mutum ba zai zama mai alkhairi ba sannan ko da yaushe in ka ga ka samu ko da a ce jinkiri to ka sa a ranka akan Allah yana son jin muryanka ne shi yasa yana so ka rinka roƙai ka ci gaba da roƙan shi insha Allah zai baka abin da kake so sannan dumene nema abin da ya shafi jalabi to sai ya rike dama yawan istighfari da kuma guje ma abinda Allah baya so to wannan sirri mutun zai iya rikewa daga wayannan kwanaki da suka kare na Sha'ban zuwa cikin Ramadan wanda surori ne guda 10 mutun zai karanta su zai rinka karanta su wanda insha Allah zai sha mamaki duk wani kunci na talauci da yake ciki duk wani abin da ya dame shi da ya shafi talauci Allah zai mai zai yaye mai wannan kunci sannan zai mai garkuwa da talauci sannan wannan sirri kamar yadda na faɗa sai dai wanda yayi insha Allah shi zai daba da labari yadda wannan fa'ida yake kuma wayannan surori ake karantawa surorin su ne kamar haka suratul yusuf suratul qasas suratul yasin suratul talaq suratul muzammil suratul infitar suratul waqi'a suratul adiyat suratul maun suratul falaq wayannan surori guda 10 su ake so mutun ya karanta amma yadda zai karanta in ya karanta da rana ya karanta su da rana sai ya karanta suratul waqi'a da dare yadda mutun zai yi kenan insha Allah yadda mutun zai yi rana in ya fara ranan farko zai karanta suratul yusuf da rana suratul yusuf da rana sai cikin dare sai mutun ya karanta suratul waqi'a na gaba sai karanta suratul qasas da rana suratul waqi'a da dare suratul yasin da rana suratul waqi'a da dare suratul talaq da rana suratul waqi'a da dare suratul muzammil da rana suratul waqi'a da dare suratul infitar da rana suratul waqi'a da dare suratul adiyat da rana suratul waqi'a da dare suratul maun da rana suratul waqi'a da dare suratul falaq
darana suratul waqi'a da daddare haka mutun zai dau wannan ya fara cikin kwanakin sha'aban dinnan da suka kare kuma ya zarce zuwa ramadan har ya gama wannan adadi na wannan surori kowace sura yana karanta suratul waqi'a da daddare.